Aki Baba ne, Hamza Aki Baba on the day. Ba da kiɗa maza, ba don haka ne ba yarinya, ba don haka ne ba. Ƙaunar ki da son ki ja haka nan ba wai komai ba. Ilimi da basira kin haɗa duba zan ce ne ba. Walayi yarinya duba, yarinya duba, yarinya duba, yarinya duba, yarinya duba, yarinya duba. To da Allah ki duba, yarinya babba, ce so in kintuna komai baya yin duba. Kankanta ko babba, zo ce ba ta san hakan ba, dan ido ne ke duba. Yarinya duba, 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 yarinya duba. Komai in zaki so, dole na zan miki. Zuciyata ta faso, sai ta taɓa ƙaunar ki. Buri na tun jiya to shi ne in aure ki. In na aure ki, kishiya ba zan fara ba. Kin haɗu da kyau da ado, zuciya ke ce ta gado. Muyi aure babu gado, ni ne zan baki gado. Mota zan sai miki baby na domin kin caɓa ado. In zamani na zama ke abadan ke nan ba ma da kuma. Yarinya duba, yarinya duba, yarinya duba, yarinya duba. In na aure ki biyo komai ba za na hana ki ba. Domin alƙawarin ku da ke shi ne ba ma da kuma. Tamkar tantabarin da aka yi ga uwa kuma ga uba. Ni dai na shaida soyayya ba za ki hana ni ba. Yarinya duba, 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 yarinya duba. Yarinya yar fara, ban san me zan baki ba. Dan matan Adama wani ce ni ban ga kamar ku ba. Kun waye ba kaɗan ba, ban ga ta inda aka kushe ku ba. Wayo da dabara, tarbiya ba a kai mu ba. Dan mata o, hijiran kare ne wayo. Ko da na koma na dawo filin oyoyo. Zuciyata ta kice komai kare ke mini boyo. Koshin ki ya zan koshi na yo.